zifiri sabon kauna. Gaskiya kaunar ki nake zifiri sabon kauna ta. Manzon Allah mun gode Mustapha Rasul dan albarka sai muke bukata ranar rayuwa idan ta zo. Manzon Allah gode Mustapha Rasul sa albarka kai nake bukata ranar rayuwa idan ta zo. Duniya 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 ta yi babbar rashin manzo masoyin raina. Muhammadu ka tafi ka bar ni kullum ina ta tunani. Muhammadu ka tafi ka bar ni kullum ina tawa. Ya sarki jalla jalalu mai kashewa mai rayawa kai na roƙa dan na fahimta ya ma'aiki na gun kowa dan na bayyana ƙunar raina dan rashin manzo mai suna. Da bayyana ƙunar raina dan rashin manzo mai suna. Duniya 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 ya sarki jalla jalalu mai kashewa mai raya kai na roƙa dan na fahimta ya ma'aiki na gun kowa. Da bayyana ƙunar raina dan rashin manzo mai suna. Da bayyana ƙunar raina dan rashin manzo mai suna. Wataran Jibril ya sauko kuma aiki tare sako aldimin yau maldina kuma ita ce Allah ya saukar. Ababakar na kuka duk sabbai ma na kuka. Ababakar na kuka duk sabbai ma na kuka. Manzo ya tashi da hudu bayan jawabin nasa kamar haka. Murke Qur'ani sallah mu kiyaye dukkan sunna. Murke Qur'ani sallah mu kiyaye dukkan sunna. Ne annabi ne manzo na, annabi ne manzo na, manzo na annabi ne manzo na. Gaskiya ƙaunar ki nake zifiri ta bar ƙauna. Ƙaunar ki nake zifiri ta bar ƙauna ta. Abun ƙauna ta, abun ƙauna, abun ƙauna ta. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Duk musulma ya kamata ya san da wannan. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.